yawa Ladidi da Allah in yaron nan ya zo ki ce ya bai ya koro dabbobin ne ya ba su ruwa sai na dawo yawa to ni yanzu ta ina zan fara da yaron nan ma iya nan ga dabbobin ma na hango su sai in gaya mai ya koro su ya ba su ruwa ya amma bala in zaga ko nan tunda da ziyara nake so zan ci yawa na bogaji? Ai ni na bogaji ina gida nake aka ce min ka fita. Wallahi Allah na je ɗaibo karmami ne. To shikenan, Allah ma albarka. Dan Allah ka shiga ka ajiye wa dabbobi karmamin. To. Sannan ka fito ka je ka koro wajen gidan mai unguwa. Sun yi nan haka. Nan haka suka yi? Ƙwarai kuwa. Yanzu zan je. Zan je gidan ƴar uwarka ne zan je in duba ta. A to ni a ce ina gaida ita. Gidan Laraba. Yawwa. Ina gaida ita. Yawwa da Allah kai baka kifa abin da na saka. Allah da baba zan koro. To na gode. Yawwa. Yawwa maza. Allah ma albarka. Allah ma albarka. Yawwa ni bari an je. Yawwa.